الله وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد يا فوسنا سلامي هل هو يقول سجرار الله كنغتي مع النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان. إرجع مرجعنا النبي صلى الله عليه وسلم هندو الحرمان تاورا جاء أوني سنة جانا afofori hina dedan doga in kuna irsijira lamba wai cinde a hakkanta wa kango irjine ngati annabi sallallahu alaihi wasallam hadihu sallallahu alaihi wasallam fil futuri was suhuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam matkan aga sahar da matkan aga mai hauda aga mai ferin da annabi sallallahu alaihi wasallam a wani mai hawa wani usulubi alhalai yangarai kyoyangai da bimana zikirai da sargai ikul sahabai ne fillar sai radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam aga sahar watifan aga bimana mai hawai dabu carga wodin annabi hinna wannan annabi nan borai yamar ma ana borai yamar bari ice ca ga ngai mu muta mai hawo da sahabai ngai mu mai hawo da bandi mai farmai bi mana daka asime feri asahar afoi da mai hawo amma mai feri kal sahare ko ne mai hawo zihinka bi mana amma mai feri aman sahar kala bimana ujir kamu mai hauyi hinka bimana im koy charbande a sahar aman mai feri aman sahar kal hino ayega mai feri mai hauyi hinka dabu charga ke follon charbande annabi sallallahu alaihi wasallam aninga sahabai ganje na hudin ani se sahar mai ingati sahur wakan borganwa shino kwara shino gaba gaban alfijiro gaba ga feri gaba fatta lokacin asani gane sahara mai as-suhuru atayan wana annabi sallallahu alaihi wasallam alaikum bi ghada'i as-suhur hadisa gango imam ahmad do da imam an-nasa'i imam al-albani sai al-jami'a ana ga yasa hadisa da mutashin da hakan tabun ane ai karahan garan ma kokarin da sahare wate waro kigan annabi sallallahu alaihi wasallam agoge cirse nen kan gane wani bani mamme sahar niga hinga me ho manti hene wono annabi irman ne kalir gagana ce da ce masu kaga ta irmar mutayati kala hankan ra'anir ganji wala irkon mun fondo no mun zantan da ara amma wo ka annabi ne irman te wodin nirgate man ta fomai no man digan da karyan a annabi ne ni mati fa innahu huwa al-ghada al-mubarak nabi sallallahu alaihi wasallam ne wali albarkantano ifo ngwari albarkantano yaringa maino siba ngwari albarkanti yaringa wodin niga ngwa nigonda anniya da ibada annabi no nigo zantanda sallallahu alaihi wasallam annabi no ni yamar nigo goida annabi yamaro ni hina de dandoga annabi sallallahu alaihi wasallam na ce da ma foko ne ana as-suhur kullu baraka saharai akul albarkano ne ago bimana imam bukhari da muslim kurra kansar bimana saharai akul albarkan yani no kaza imam ahmad da abu daud di tanafoyin hadisa fillah as-suhur akluhu barka bimana saharai gwayam albarkano danga borma sahar albarkano ane fala tad'uhu ar masanan hal abada
masana ni hina de dandu makokari walau an yajra ahadukum jur'atan min ma'in ba da aran rafu amadu hari gazu an bai dai kan ga sahar boriyan gono ji gono kan kani sai isi hingan wa manti bor kunno dona boriyan gono kan susu bai bumbo isi hinga da cirka an manti waina koron ura hakku guru yagga boriyan za'itu girbi hingan wa to borai man tafu nin kan wari asi furni bina nisa lami maru lamo sindi to kunni mu dabari fo ceci ifo gati dabaru ceci haifo khasatan kai ko yuli wannan sai daga ceci ji fo kan kanin sai wal wafu ya wurfo kan kanin sai walle fare fo kan kanin sai haifo dai kan asin doran di asin gunda doran di akan ni bina sai magisi masola ya sahara to ni ma dan ma harke ni da kabo ni sahar mantikar daidai na dungannin wa diga daidai na sinkafan wa mantikar da a'a Nabi sallallahu alaihi wa sallam ane fa inna Allah wa malaikatahu yusalluna alal mutasahhirina irko subhanahu wa ta'ala ninga malaikai iga salli dan borekan yanga suhur borekan yanga sahar yin wayanga dingo sahar hadis no kan ago Imam Ahmad do alhongamo Imam Albani na ya sandi sahih jami'a kokari gadino Annabi sallallahu alaihi wasallam ane nim kokari ga duba hari ga zu nim kokari ga duba haifo ga jendo ni mawra ba biski zayanno ba jino ba wano ba hari bimana har kware no ba haifo dai kan ga ce bakan lalle ina Annabi sallallahu alaihi wasallam awani sunna tatbiki ya dinga al-silama annabi ne a gwanda albarka agwa albarka ira a ginno gabi nizaru ra agwa albarka ira ina annabi sallallahu alaihi wasallam sunna gana da haifu bubu foyan ko ne an ce bakan bi mana nasare da yahudai isi sahar amma annabi sallallahu alaihi wasallam a wani al'umma ga sahar bonni ho charau dole hare ni man tayi mai hawadumo irko subhanahu wa ta'ala bil famani ne ne kai an kira hatar ko mai afirsa yan kirce wa kan sabar ko mai da sai ruwan ne siyara